wannan shine daya daga cikin camp din wanda suke kidnapping gefen mashiya amfan gugari mun hau kan saman dutse da suka hango mu sai suka fara harbi mu sai muka engaging nasu da harbi so da suka ji karan bindigogi namu ya shi nasu karfi ba za su iya jurewa ba shine sai suka gudu so suka ce mana mun isa mu hauro inda suke so mun shiga da haurowa har muka zo gurin inda camp din suke muna harbi suna guduwa sun gagara sun tsaya shine suka ruga da gudu mun harba tear gas tear gas sun sai ta kama wuta inda wuta take ci a saman dutse sakamakon tear gas da muka haura ko zamu iya amfani da tear ko zamu iya samun nasarar kama su amma hakan ma sun ruga da gudu ba su tsaya ba so amma zamu ci gaba da tafiya zamu ci gaba da advancing gaba ko Allah zai bamu nasara mu same su wannan dai shine kayan su da suka gudu suka bari wannan shine tukunyan da suke dafa abinci ga galon wannan buhun shine inda suke soyo wake da magi a cikin shi kamar inda mai kallo zai gani a ciki wannan shine murhun da suke dafa abinci ga igiya da suke amfani ta su daura mutane wannan tocila nasu ne ga tukunya ga tarin doya da suke dafawa suna ci ga galan wannan kananan galan din da su suke za su ebo ruwa a wani rafi su zo su dafa abinci wannan shine saman dutsen kenan da muke kai sun gangara sun bi inda kuke ganin nan wajen wannan galan din hanyar su kenan da suka gangara suka gudu amma ba za mu tsaya ba za mu ci gaba da bin su har sai mun same su